Wai da gaske ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana kallon 'yan arewacin Najeriya a matsayin ƙasƙantattu sakamakon laifin wasu shugabannin namu na arewacin Najeriya? Ku saurara ku ji cikakken bayani tun daga farko har ƙarshe da dalilin da yasa ake mana wannan kallon a faɗin Najeriya. Ku saurara ku ji. Wanda zai iya zuwa gaban Tinubu ya dakatar da kaskancin da yake ma arewa. Kuma wannan abin da ka san tarihin arewa. Wallahi kai mu ƙasa da aka yi. Abin kuka ne. Akwai wani wanda ya ce mu mutanen arewa yanzu tarihin mu ma da muke faɗa ya kamata mu ma bar faɗin shi. Lokacin da turawa suka zo duk abin da kake tunani yake birnin London akwai shi a biranen mu na arewa. Kwarai kuwa duk sana'ar da kake tunani a birnin London ka san su ne dai suka zo su mulke mu ko to duk abin da kake tunani yake a birnin London arewa na da shi. Duk sutura da ka sani mutum zai rufe jikin shi da tura suke tinkawo da shi watakila mu ma riga su yin sutura. Rini kuwa muna da kaloli daban-daban launuka daban-daban na rini uwa uba in ka je biranen mu kaga irin gine-gine da yadda aka tsara su za ka yi mamakin cewa ya aka yi muna da dokoki muna da komai to amma yanzu wai kaga yarbawa akwai bayarben da na gani ya fito ya ce su ma suka koya ma arewa siyasa. Wannan fa kowa ya san ba haka bane. Kana ganin ba daga lalacin shugabannin namu bane? Shine nake fa ai lalacin ne yasa ma za a canja tarihin ku ai. Abinda kuke yi jiya sai su ce su suke yi waɗanda za su fi kuka na rantse da Allah su ne waɗanda yanzu muke cewa shugabannin arewa. Idan Tinubu ya jarce wallahi su za su fi kuka saboda rayuwarsu ne za ta shiga kaskanci. Yanzu kaga ko ƴan majalisar mu za a kawo abin da zai cutar da yankin su. Yace don kiyayya yace in Ahmad Bola Tinubu ya zarce yace wallahi arewa za su zo ne kan gwiwoyin su suna roko. To kaga kaskanci ya kai kaskanci. To amma Allah ya ɗora alhaki ne ma shugabanni su ci gaba da abin da suke yi kuma tunaninsu shine mu ne kaskantattu